to ni dai ba zan yi magana saboda halin ku ɗan mata na zamani in kina son sa to babu matsala in ko ba ki son sa to ki fito ki ga wani Wait. ka so kar da arewa magana zancen fa tana son su ko ba ta son su ne duk bai taso wani na gane maganar kawai a nan an ce da samun kan ba da samun ka sa samun kan gama da kan dawo kansa har yi da dare nisan Allah bari mu abuji wannan magana abudin nufi amma a ranar kawan ba ya cika mana shiga birni arewa mafiya yanan ba this is ozan arewa gani ga kaji ko gani ga ina za a wani na cike a gaki ya mana ina da gini na gina yan uwa da abokan arziki kuna ganin dai irin wahalhalun da muke sha a wajen aikinmu na ɗaukar fina-finai series musamman series da waka da fim da wane ne kuma sannan za mu zo mu sha wahala mu gama ɗaukan wannan ayyuka yan farisin su zo su ringa damun mu suna tura fim ɗinmu a naira 20 yan dalolin suna tura fim ɗinmu naira 20-30 mu wani tun safe mana abu ɗaya daga safe zuwa mangariba za a ga gabaki ɗaya bai fi son 9-8 muka yi ba amma duk wahala da muke sha yanzu ga rana ake yi ma ya kamata 'yan kasuwanmu don Allah dan annabi kuma da ku ya kamata a ce kun ba mu karfin gwiwa mun haɗa kai mun samu abin da muke son mu cimma burin mu ko ba haka bane ba saboda da mu da ku 'yan kasuwa duk ɗaya ne da mutanenmu da suke kallon mu a YouTube channel don Allah muna godiya ga irin abubuwan da kuke mana ya kamata ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na YouTube channel Salman Sars TV, Ujin Arewa TV, Marga TV. Duk za ku ringa samun dimakin ɗin ayyukanmu a kowane channel. Za ku iya samun wannan aiki da ake ɗauka. Za ku same shi a channel Salman Sars TV. Don Allah masoyanmu, don Allah na gode. A cikin da ba. akan yan farisi mana da suke yin downloading din fina-finan mu suna zuwa suna tutturawa dawo baya kashe rikodin dawo baya sake rikodin kasar babban darakta ne kai mu yi a dawo ka je bayani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh can kuma jama'a barkanku da wannan lokaci sunana da darakta yan da fatan kowa na lafiya to har ila yau dai jama'a kada ku ce muna toshe muku damar cin abincin ku wato ma'ana yan farisi dan Allah dan annabi ya kamata ku rinka bin ka'idoji da dokokin da aka shimfiɗa wajen ganin kun mallaki fina-finan mu saboda kai kanka ba za ka so a ce ka zuba jari ka ɗauko kuɗinka ka zuba ba wani kuma ya zo ko da bai kwashe maka duka ba ya balle jarin ta ƙasa wato ma'ana ya zari rabi kaga ba za ka ji daɗi ba haka aka so maimakon a ce an ci riba asara za a yi kenan amma dan Allah idan kuka bi yanda muka shimfiɗa ka'idoji da dokokin za ku mallaki fina-finan mu ku kasuwancin ku cikin salama da kwanciyar hankali ku ci riba ku ba tare da haramun ta shigo cikin sana'ar ku ba mu ma mu alfahari da ku kun famu gudunmawa 100% wajen ganin kun taimaka mana wajen ganin ci gaban mu da kuma ci gaban ku kanku da Allah wannan shine dan takaitaccen bayanin da zan yi a gare ku na gode Action ke ce sannu baba sai ka ce a yanzu nan yaron nan ya rema ita shi daga nan ita daga gidan nan izo same ni ai kaza shi ga laila shi wanda ne menene nace da shi ije ki samu yadda in ki samu yadda ki to izo ita da mu in aure ne a daura aure ko bai ma ai wait Allah baba aldialog ɗinka yana da matsala sosai baya ya sauka daga kan sin ɗinmu gaba ɗaya baya kan daidai maganar da ake na gama kai ka riga ka san bayan da za a yi kaza shi saboda bai da ka san halin ka bai da kan da ka ga irin gaisuwa da suka suka maka a cikin yauwa kana mai dabara ne saboda kana ma san ka ne sai ka ce ne musu saboda ka san ba za ma ta yi dare ka san da mutum shine magana da kuke ku tashi ku wayannan gana gare kanaki yauwa
dan Allah ku shiru. Mu je gun marga a ɗauke shi. Mu je bismillah. To jama'a assalamu alaikum. Sunana Yasin Muhammad wanda aka fi sani da Marga International. To yanzu ga mu dai mun zo mu location dai muna ta shan wahala. Sun safa muke abu daya muna ta aiki ja yanzu ga hanyar yunwa ma muke ji. Amma wani ya ga ya je a hau kan YouTube ya dauki aikin mu sai kaga ya je ya dora shi yana tura shi naira 20 naira 10. Shi bai san wahalar da aka sha ba amma kaga ya zo yake cewa wai ba shan wahala aiki. To wata ran wani ya zo ya fita da mu location da zo ya sha wahala ya gani. Ya ga yadda muke shan wahala muke aiki. To a yanzu wannan aikin da muke muna aikin yaro mai kunnen gashi, muna yi gudun barewa, muna yi yaro mai abin al'ajabi, muna yin yaro mai abin mamaki. To ayyuka dai suna nan barkatai. Yanzu ga uzun arewa ma nan muna tare da shi. Wallahi tallahi ya kamata ga musu da Allah. Ina tausaya mana. Kasuwa su tausaya mana. Tausaya mana. Muna yin su mu ma kuma yanda kuke mun haka muke yin gaskiya ne ko ba haka bane ba amma kamar yadda nake ƙara ga muku a baya ku bibiye mu a channel din mu guda 3 ne zuwa 4. Yawwa muna da Salman Sas TV, muna da Uzun Arewa TV, muna da Jan Kano TV, muna da Marga TV, akwai kuma NBC Hausa TV, akwai kuma NBC Hausa. Yawwa ya Allah ku ci gaba da bibiyar mu, muna godiya Yawwa muna godiya. Ram me ce me kuke cewa arewe Dan Allah ka bar mu wuce. A'a, ba za ki an da Allah ki cuce ni ba. Hakan nan ake an da Allah ki ku ji jama'ar mu ne ko ba haka bane ga kyawawan yan matan unguwan nan wallahi wannan duk kyawawan yan matan Allah ya tsare a'a ai sai kun nuna mu masoyiya ta anan gunwa za a bani yawwa dan hada mana yawa